tashin hankali 'yan hisba da ke garin Katagum ta Azare local government Bauchi state sun cika hannu da wata mata mai sai da danwake wacce ake kira da Nana mai danwake wacce aka fi sani da Bawa mai danwake a bisa zarginta da yiwa wani almajiri dan kimanin shekaru 14 fyade. Yadda al'amarin ya faru, bayan yaro ya ji wuta ya gudu ya tafi gurin mai unguwa da ke garin Azare ya shaida masa abin da ke faruwa. Me aka tambayi yaron farko me ya faru, yace shi dai ya kasance babu mai danwake tana sana'ar danwakenta a bakin tasha da ke Azare inda yake zuwa gurin yake mata bara. Daga ƙarshe tace masa kullun da daddare ya dinga zuwa gidanta yana karɓar abinci, kai ƙarshe tace ma ya dawo gidanta da kwana. Idan ya zo takan haɗa masa abinci sannan kuma ta basa lemo ko ta bashi ruwa mai sanyi ko maltina a ciki kuma ta zuba a kayan maganin ƙarfin maza. Ya ce bayan idan ya ci abincin nan ya sha lemon nan sai matar ta ce masa ya zo ya mata tausa. Idan ya zo ya mata tausa takan yi zigidar haihuwar uwarta, shi ma ta sa ya yi haka. Tana cikin yi mata haka sai ta ɗauki gabansa tana sawa a cikin gabansa. Ya ce shi kuma ba daɗi yake ji ba sai bakar wahala da bayansa kuma da yake masa ciwo. Bayan wannan mai unguwa ya ji hakan ya garzaya gurin yan hisba, suka garzayo aka zo state CID, aka zo matan nan aka bincike ta. Da aka bincike ta sai aka gane fa wannan matar ba abin da take tarawa a gurin sai da dan wakenta sai illa barayi da kuma ƙananun mata karuwai da take tara su. A yanzu haka suna state CID ta garin Bauchi domin a ƙara zurfafa bincike daga baya kuma a yanke mata hukunci. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Sannan kuma hukumomi na mata da kuma matasa sun ce su fa sai sun ga yadda aka fitar musu da haƙƙinsu na wannan bawan Allah da wannan mata ta ci zarafi.